abokina wai yanayin nan da nake din nan kuwa kana ganin yarinyar nan ta fito za ta so ni dole ma kuwa kada ka yo shiga irin ta yan China ai ka dole ka barke ta Allah abokina ai tallahi sallau kana ƙara ziga ni wallahi yarinyar nan duk duniya ita ce burina da kayya ka shiga mun zuciya gaskiya ne wallahi tana raina gaskiya ai wallahi sai ta yaba wallahi tallahi sai ta yaba ayyo Allah zan ji daɗi wallahi in dai na aure ta zaka ga abin da zan maka to ka dai ka dawo da gawari ko ai ka kwantar da hankalinka ni mutumi na ne kai Allah dai dawo mun da abokina amin ya Allah za a sha sha'ani to ai sallau bikina da kayyau kowa na kasan nan ya zo duk wani babba gaskiya ne sai ya halatta gaskiya ne bikin darakta ai ina so daga kalin mu ango Allah zai taimaka in aure yarinyar nan amin ya Allah wai da ta fito kwa ai sallau mun yi waya da ita ai za ta fito ba dai kace wanda matsala ba za ta fito ina wuni lafiya ya gida lafiya lau ya sai kaka lafiya suka lau ya summa lafiya lau ya mutanen gida lafiya masha Allah sannu ko kowa lafiya ko da lafiyan suka lau yawa sannu dai masha Allah sannu ku yawa sannu zuwa Allah muku yawa zuwa yawa sannu zuwa sallau na wannan yayin ta ne to ai kana tambaya kai da ne ko kai to ai ni na shi kana yaya ba kai ka bada ba kai da ne ko to wallahi tallahi nayi tunanin yayin ta ne ka san ta ka san shi ko ka ne fa a sallau kai ka fara faɗa yaya ka wallahi kai ka fara ina ganin dai ila kawunta ne kai tunda baka san shi ba sai dai ko yayin ta to wannan kawunta ne yayanta ne kaga wannan kawunta ne bari ni fa na fi damuwa in ganta ta fito salon na ni ba wannan ba to ni fa hankali na ya fi so in ga ta fito ya fi kwanciya Hajjiyar Kayyatu. Na mina wannan ku. Lafiya lau. Wallahi tun dazi ina nan. Wallahi tun dazi ina waje. Ai nayi tunanin wani uzurin ne ya rike ki a gida. Wallahi. Wallahi Allah. Kai gida. Wallahi kai da ki. Sweetie. Dan mata na. Kai. To wace nan tana cewa ba. Wannan wanka naki ai da rikita ne. Ni ne kika fito yes. Wai ba kai kace kawunta bane? To ai kai ba ka ce yayinta bane? Kai kace kawunto amma ai sweet ta faɗa kuma baka san masu so suna faɗa wa juna wannan maganan ba. Wallahi sai mun ci uban mutum kai zo mu ji. Zo mu ji. Kai mu da shi. Sai me so ne wannan? Su uban ka ne. Amma kai saboda dan gabjeje ne kai hawa ne da ka muke ko? Shashashan banza shashashan mafi wannan na dauka yanta ne da ko? Haba darekta me haka ba in ka saka yakan gaje da zuwa kofar gida ba me haka mana ba na san haka wannan dan iskan wallahi tallahi wannan dan renin wani to me haka ai ka kare da Allah yana ciwori kai ka kare ni zai yana wayo ni wannan na wayo azuran mu ne shi san yanda nake san ki ban sani ba ki san mu nake san ki kai kuma ka bai wallahi da Allah wallahi ka kare sai da Allah kowa ne faɗa da shi wallahi ka dan wallahi wannan ya kare da ai ban da ka ba garin wallahi sai kare da shi ko garin aikin banza kawai wallahi zo in gwannan ma ya gagare ka na rantse da Allah wallahi ne cikin wanka kai hakuri da Allah barin shiga gidan sama maka ruwa ba matsala duk da haka ina son ki awa za ka gane ai ba matsala da ki kawai wallahi ka danne maka na rantse da Allah in dai ne zaka jare ni da wallahi wannan ba Allah yana mai Allah yana masa wallahi kai wallahi kare da shi ko garin nan Allah ya dai kare shi bare ne kuka da kai ba mun da za ku gane kun da ke ni mun narke ka mun narke sai an daure ku a garin nan
Launi. Lafiya kalau. Wani lafiya. Lafiya A kalau. gida aiki. Alhamdulillah. Kawa da lasannu. Ya manya. A duk lafiya kalau. Ya kowar A duk lafiya su kalau. kwana biyu. A duk lafiya kalau. A sannu ko. Yawa. Wannan kuma suwaye. Tambayar ku nake suwaye. Kai ma rishin kuya za ka mana. Kamar ya rishin kuya. Mana. An na fuskanci kai ma dan daurin ido ne. Dan kwanci ko? Wallahi. Subhanallah, director! Director! Director wani irin abu ne haka babana ne fa. Pode filmar!